Tarka shi. A yanzu haka rikici ya ɓarke tsakanin wato Kilishi da kuma Raba Gardama. Domin babu shakka a yanzu haka Sumayyan burinta shine ta fice daga gidan su Raba Gardama. Sai dai kawo har yanzu wato Raba Gardama bai yarjewa wato Sumayyan na ficewa daga gidan nasu ba. Wanda babu shakka kasancewa Raba Gardama yana ƙaunar wato Sumayya fiye da wato yadda ake tunani. Wanda hakan nesa a yanzu haka Raba Gardama ke tankawa dukkan wanda ya shiga wato rayuwar Sumayya ko kuma ya ɓata mata rai ko wato ya sa ta bakin ciki, wanda hakan ya sa a yanzu haka wasu na ganin cewa Raba Gardama ya haukace akan soyayyar da yake yi wa Sumayya. Sai dai wato Kilishi na babban burinta shine daga ta fitar da wato Sumayya daga gidan sarautar da ake ciki. Sai dai babu shakka a yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake ganin wannan ƙudiri na Kilishi shi zai cika na fitar da Sumayya daga cikin gidan gabasin ko kuma ba zai samu ba. Sai dai wato Raba Gardama a kodayaushe yana bayyanarwa da Sumayya cewa babu shakka babu abin da zai raba sai dai idan mutuwa. Sai dai Sumayya na ganin cewa babu shakka wannan kawai faɗa yake, amma babu shakka a jikinta tana ji akwai lokacin da za ta bar gidan wato sai Raba Gardama. Domin babu shakka kasancewa a yanzu haka Sumayya a kodayaushe tana bayyana wa wato Abba Galadima shine sake ta, amma shi kuwa na bayyanar da ba zai taɓa sakin nata ba. To ma sauraro, me kake kallo, me kake tunani game da yadda za ta kasance tsakanin wato Raba Gardama da kuma Kilishi da kuma batu akan Sumayya? Mu dai mai sauraro na ma kama ƙarshen wannan sharhi na amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel din nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinda samun labaran mu zafafa da dame su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai albarka a koda yaushe.